Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa. Yau zan nuna mana tax ɗin cards wanda ba mu yi ba, wanda suka sako sababbi da kuma tsofaffi. Na farko shine wannan earn $1000 just by listening to music. Sai na biyu make money online for free. Sai na uku how to make 10x on crypto part 2. Sai na huɗu how to make 10x on crypto part 3. Na farkon nan shine za mu shige shi ku gani gashi nan earn $1000 just by listening to music. Amsar dai a taƙaice ita ce BAG da manyan kalmomi da capital letter ma'ana gashi nan BAG back kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani na rubuta BAG sai kai check. Gashi nan ya ce the tax is complete. Sai wannan make money online for free, shi kuma abinda zaka rubuta affiliate ne. Zaka rubuta da capital letter AFFILIATE. Gashi nan affiliate sai kai check. Gashi nan sai kuma how to make 10x on crypto, shi kuma zaka zo ka rubuta auction da capital letter shi ma AUCTION auction shi kuma. Gashi nan kamar yadda kuke gani auction sai kai checking. Sai wannan shi kuma how to make 10x on crypto part 3, zaka rubuta audit, zaka rubuta shi ma da capital letter audit kamar yadda kuke gani shi ma yayi. Wannan sune iya tax ɗin da suka rage mana kuma mun ci su. Allah ya sa mu dace.